tambura na dakta alhikima bai da damuwa. Dakta mai maza capacity dan baiwa. Shi bai bakin ciki dakta mun gaida kainuwa. Bakiyanka suna can suna ta faman suma. Baka da damuwa bulldozer ka sa su damuwa. Dakta mai maza capacity dan baiwa. Baban Dauda abokin Dauda baka da damuwa. Bakiyanka suna can suna ta faman suma. A gurin ma kana da tasiri kai ne ke yaduwa. Dakta mai maza capacity dan baiwa. A gidan Dauda ka hutu rara kai sanuwa. Bakiyanka suna can suna ta faman suma. Alhikima ba miya da kai fasihin dakta kai samuwa. Dakta mai maza capacity dan baiwa. Kasar nan ta kuce dakta alhikima ba ka tabuwa. Bakiyanka suna can suna ta faman suma. Abokin shugaban kasa amana ne kai ne gida na ka hutu rara uban kasa. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma. Ba dai su kai ka kasba kuma karyar ku yan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Farko da rabbana Allah kai ke da ko'ina. Dakta Waka zana yau ka ban dama dan na zayyana. dakta Kun hazikin maza fasihi ne san mu ko'ina. dakta Allah tsare shi komai ka bashi albarkacin nabina. Ba za ku kai shi ba sannan ba za ku fi shi ba dakta. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Ciwon idanuwan maki da gani gaida mai gida. Dakta Baka da damuwa tafiyar sama jirgi abin fada. dakta Mai takama da Allah ka gama zaɓin farin gida. Da amana da gaskiya kyauta ba shi ka'ida. Ka sa su damuwa sun gudu ka sa su ɗimuwa. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Ka bi uwa uba da Allah ba za ka tabbu ba. Dakta Me kamfani na alhikima medicine kai farin uba. dakta Koma cikin ƙasar kai ne ka zo mana da ci gaba. dakta CEO na alhikima mun faɗa ba gaibu ba. dakta Banza ba ta kai zomo kasuwa na faɗa haka. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Dole ne na sako masu ƙasa ba na ya da kai. Amanar rana alhikima mai Kasar himma. nan sai da kai raran waka ba ɗan da zai ja da kai. Amanar rana alhikima mai himma. Abokin shugaban ƙasa na ce umologo baya kai. Amanar rana alhikima mai himma. Dauda ka hutu Abdullahi muna ji da kai. Amanar rana alhikima mai himma. Amban Aisha garkuwa Umaira rara uban maza malam. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Abdullahi baban Dauda karyar ku yan uba. Dakta Amintaccen mutum na ciyaman shi baya cin raba. dakta Kai ne nan gaban da bayan ba za ka tura ba. dakta Abinda dama ta jure hagun ba za ta ɗauke shi ba. dakta Ƙwarya tabbu ƙwarya dakta ba ka shiga gonar yaro. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi alhikima Allah ya kara girma dakta. Shugaban tsaro na ƙasa dole mi yaba ma. dakta Duhuru baɗo Allahu ya ƙara maka girma. dakta Ka ji mai gidan masu gida makiya suna ta suma. dakta Duhuru baɗo dakta alhikima ya ce mima. dakta Baituka na ban gajiya ka gyara ko ina rubaɗo. Aje su kai ka kasba wace karyar kwayan uba. Abdullahi
daktoci ka zama ja gaba. Ba za mu ki ka ba sannan ba za mu bar ka ba. Ni dai Basiri ne nake ma baiti na ci gaba. Ƙaryar mahassada na san ba za su kai ka ba. Ka ji na ka huta yaran waka mun san da kai da shi da amana. su kai ka kasba ku ji karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta. Mun sallama maka a bar maka kai ne guda ɗaya. Zakin maza Alhikima baka hayaniya. Masu ado uban yan wanka mai kyau da dariya. Muje dai gaban ka ja mu bibi ka gwani mai joriya. Abu na kowa ya ce nai ma baituka na girma dakta. su kai ka kasba ku ji karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta. Allah ya kare himma dakta ka baza ka fasa tinka. Allah ya kare hikima a cikin al'amuranka. Rabbi ya kare arziki ya kare martabarka. Albarkacin annabi Muhammadu wanda bai da tamka. Ba za su kai ka kasba dakta Allah ya kare girma. su kai ka kasba ku ji karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta. Ba dai su kai ka kasba kuma karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta. su kai ka kasba ku ji karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta. su kai ka kasba ku ji karyar ku yan uba. Abdullahi Alhikima Allah ya kare girma dakta.